Dan Bulki Komanda ya fito yana caccakar Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan abin da yawa mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan Bulki Komanda kuma ya kala da cewa duk irin abubuwan da suke faruwa na cewa za a karɓi mulki daga hannun Abba Kabir Yusuf, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi yake shirya komai ba kowa bane. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi magana kan duk irin abubuwan da suke faruwa. In ba ku manta ba kuma masu sauraro cewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso duk irin abubuwan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ya fi shi basira. Tun da kuka na yi shiru a kotun farko ba ku san me nake nufi ba. A kotu ta biyu ma tun da kuka na yi shiru ba ku san me nake nufi ba. Dama jira nake in ji an ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. In ji me za ku ce. Shi yasa na yi shiru na rabu da ku. Dama jira nake in ga abubuwan da za su faru a kotun. Shi yasa na fito ne lamba na zuba muku kafa. Dan Bulki Komanda kuwa ya ƙara fitowa ya zazzagi Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan gudun da yawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda ya ci mutuncinsa tunda lokacin da yana ƙarami shi ya rene shi har ya mai da shi babban ɗan siyasa. Yanzu kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kama Abba Kabir Yusuf sau da kafa saboda shi ne babban yaron Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce duk irin gatan da zan yi wa wato Abba Kabir Yusuf na masa tunda ya riga ya ci zaben gwamnan jihar Kano. Dan Bulki Komanda kuwa ya ƙara fitowa ya zazzagi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dama ma sauraro kamar yadda kuka sani Dan Bulki Komanda dan social media ne dan kuma gidan rediyo ne zai iya fitowa ya daddagi iyayenka ba abin da ka isa gai mata. Yayin da 'yan siyasar jihar Kano suka fara tsokanar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu kuma kotu ta ƙara bayyana cewa Abba Kabir Yusuf shine zababben gwamnan Kano yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara murna da farin ciki. Dama jira yake ya ga kotu me za ta yanke ya fito ya magana. Yanzu kuma ya lallabo ya zubawa 'yan APC kafa. Dan Bulki Komanda kuma ya ƙara fitowa ya tattaki wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kuma goyi bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan irin abubuwan da ya yi na cewa ba zai yi magana a kotun farko ba, ta biyu ma ba zai magana ba, a sai ta ukun zai yi lambo ya zuba musu kafa. Yanzu kuma kotu ta ƙara bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje dole sai ya sauka a shugaban jam'iyya na APC, dole kuma ya haƙuri da kujerar. Dama dan takurawa wato Bola Ahmed Tinubu da yayi shi yasa aka makala mai shugaban jam'iyya. Yanzu kuma za a karɓi shugaban jam'iyya za a ba wanda ya fi shi aiki. Dan Bulki Komanda kuma ya fito Dr. Nasiru Yusuf Gawuna munafiki ne tunda baya jin tsoron Allah. Yayin da ya fito nuna social media cewa shi ya miƙa wa Allah komai lamuransa, ashe munafiki ne baya tawakkali. Yayin da Dan Bulki Komanda ya tattake wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai gidansa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kowa dai ya san Dan Bulki Komanda dan social media ne, yana fitowa yana zage-zage ne, yana cin mutuncin mutane, inda kai dan siyasa ne zai faɗi maganganu kala-kala a kanka saboda ya san irin abubuwan da kake aikatawa. Dalilin da yasa kenan ya fito yake tattakar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu kuma kotu ta ƙara bayyana cewa dole sai ya sauka da kan kujerarsa ta shugaban jam'iyya. Abba Kabir Yusuf kuma yana farin ciki da murna, mutanen jihar Kano suna ihu saboda Abba Kabir Yusuf ya dawo kujerarsa ta jihar Kano. Yayin da 'yan APC suka shiga wani hali na kunci na wani kalar rayuwa saboda an ce Abba Kabir Yusuf ya koma jihar Kano. Duk da haka dai Abba gida ya fito ya yi magana ya ce duk wani ɗan APC da ya san ya riƙe mukami a cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu za su tafi tare da shi domin shi ma a bashi wani mukamin domin su dinga ba mu shawara saboda mu dinga gudanar da aikin alkhairi a mulkin jihar Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso kuwa ya ce Abba Kabir Yusuf ya riƙe mukaminsa, shi kawai ya fi so in ya ce ya abi yayi saboda ya sa shi ya rushe-rushe da kuma karɓe guraren da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyar. Dan Bulki Komanda kuma ya ƙara da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna sana suka rabu da shi saboda munafiki ne, ba shi da tawakkali kuma ba shi da mutunci saboda tsinanne ne ya guji mai gidansa. Yayin da Dan Bulki Komanda ya ƙara da cewa duk irin iskancin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi ya ga an ba shi shugaban jam'iyya ne, amma in aka karɓe za mu ga uwar mai zai. Yayin da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shiga wani hali a yayin da ake cewa za a karɓi wato shugaban jam'iyya, dama na jiran gado ne kafin a samu wanda zai ci gaba da kula da kuma jam'iyyar. Masu sauraro anan zamu dakata dan Allah dan Annabi, kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa da za su dinga fitowa daga cikin wannan channel din tamu mai albarka.